Wannan wani tsohon jami'in CIA ne yake ba da rahoto akan yadda mutane 'yan ƙasa Amerika suke nuna halin da abubuwan da ake yi wa Falasɗinawa a Gaza. Shine suke nuna suke show a manyan tituna gashi nan kamar yadda kuke gani. Allah dai ya dafa Falasɗinawa ya taimake su. Gashi nan. And up until now, U.S. policy towards Israel has been entirely supportive with no pushback. So the movement of these protests, not just in Washington, but spreading in college campuses across the United States, and they're accused of being anti-Jewish as opposed to anti-Zionist. And I think it's the crackdown that's taken place with police using unnecessary force to quiet protesters. You know, I think the hypocrisy of America has now become quite apparent around the world. We dare to lecture other countries on how they need to treat their opposition politicians. But in the United States, we're jailing our opposition politicians. We're subverting their ability to organize. They're being attacked through what's called lawfare. So it is, it's rich in irony. Let me put it that way. Yansa ya janyo musu masifa bala'i ya hana su kwanciyar hankali. Kamar yadda kowa ya sani dama Yahudawa ba sa son mutuwa. Suna son su kashe mutum amma su ba sa son su mutu. Saboda sun fi kowa sanin makomarsu. Gashi nan duk wannan zanga-zangar da kuke gani duk ita ce. Kan sai Netanyahu ya sauka. Wannan kuma kamar yadda kuke gani ɗa ne ga Nelson Mandela da shi da shugaban Hamas suka haɗu suna tattauna muhimman batutuwa game da yadda alaƙar tasu take. Kamar yadda kun sani South Africa ita ce ta fara shigar da Isra'ila ƙara akan abin da take yi a Gaza. Wannan ya ƙara ƙulla alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. Wannan kuma matashiyar kashe ta suka yi Yahudawa ba suka binne ta. Ya sauka matsayi da yaƙi. Nan ma dai zanga